rusafai irin waɗannan waɗanda suke makusanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam galibin su kowane ɗaya cikin daidaiku yana da Qur'ani da ya rubutawa kansa lokacin da wahayi ke zuwa to alqur'anin da aka gani wajen Abdullahi ibn Mas'ud an ga waɗannan haruffa a rubuce a rarrabe da juna fa daban sin daban sannan ko mim daban amma da dan ajagora ɗaya ko sanda ɗaya a hadisi shine malai sai an gani cikin Qur'an Abdullahi ibn Mas'ud maqtu'atun min ba'dika wadannan haruffan suna rabe da juna ba a hade su da juna ba an gane kila yace kuma an ce wa hiya qira'atu abi ja'far an ce wannan ita ce ma asalin qira'a ta abu ja'far wato yazid ibn al-qaqa al-madani wanda da cikin al-qurra' al-ashara qira'a sa ita ma sabita ce mutawatira ce ana karanta al-qur'ani da ita mana yace kila wato kuma zancan mai rauni ne alhaliku qira'a ce sabita mutawatira wato qira'a abu ja'far ibn wato abu ja'far yazid ibn al-qaqa al-madani yana karanta ta bi ميم باي حد السجنة كما نقلت يا ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه سنين سنة بريكة أما صورة القراءة بمسرة كانت ألف لام ميم سيد جامل الميم تنكر سيد يسجل لام cikin memun ta biyu daga cikin mem amma shi ku sai raba su da juna haka kira'a su cikin kuma kira'a ce mutawatir an gane ku ya nuna annahu yutiku ala kulli harfi abinda suke nufi yana tsayawa akan kowane harfi shi kadai dinsa tsayawa da ba tare da yayi numfashi ba sai kuma ya ci gaba da harfin da ke gaba wa fatan yumayyizu biha kulli harfi irin tsayawar da zai bambance kowane harfi da danuwansa ba tare da yayi idgamun wani cikin wani ba مالك والله أعلم بمراده بذلك الله لك أن يسمي الكلف إذا طاسين ميم إذا أحد سلسونا أما مو أبن دام يفهمت طاسين تكون ميم قول لنا سكين فروف الهجائية ودد سوء أكي جنة يكون كالمومي تجد كالمومين يكون أكي جنة وبنجد في تلك آيات الكتاب المبين تلك watan can ababe da kuke gani kuke hararo su da zuci idan kuke hango su da ke rubuce cikin takardu ayat kitabul mubin ayoyi ne na littafi wanda yake mabayyani shi ne alqur'ani mai girma ai al-mudhhir al-haq wanda yake bayyana gaskiya min al-batil wa al-insan daga bata la'allaka ba'ihun nafsaka wato kamar ka halakar da kanka ai qatiluha shafaqatan wato saura kiris kamar ka kashe kanka saboda tausayi ko jin takaici fatan kusa sai a minar risala au min ma kunta bihi bi tablighi min ajli an la yakunu mu'minin saboda jin takaicin mutanen ka ba su shiga musulunci ba ko saboda jin tausayin azabar da za ta sauka a kansu idan ka tuno in ba su yi imani ba sai abin ya sa ka damu damuwar da kamar ranka take wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana samun kansa a cikin hali na damuwa yayin da isar da alqur'ani mutane ba su yi imani saboda shi ya san irin tadadin azabar da aka musu a sakamakon rashin imani su kuma sun jahilci wannan shine da Allah ka ba ka nafsar wato kamar ka halakar da kanka saboda kaici Allah ya kunu mu'minin saboda mutane ba su yi imani malai ce la'alla lil ishfaqi wato la'alla dinna an gurin an kawo ta ne domin nuna jin kai ai la tuhlik nafsak kar ka kashe kanka mana kar ka halakar da kanka bikitimali sai in ta hanyar kokarin koyi wani abu min khawfi an yanfiru min dan tun tsoron kar su gudu su ke yin imani aw yuziru fitna ko kuma wato ainihin su yi kokarin haifar da wata fitna wa hadha mithlu qawlihi ta'ala wannan daidai yake ta fuskar ma'ana da fadin Allah ta'ala ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalata wallahu ya'tibuka min an-nas inna allaha la yahdi al-qawm al-kafir ya ka wannan manzo yarda abinda aka saukar zuwa gare ka daga wajen ubangijinka idan ko har baka aikata hakan ba to baka isar da safar sa ko manzancin sa bake ka sani ubangiji shine zai tsare ka daga mutane Allah maka bakin sulki baya shine da mutanen da suke kafa mana dai abinda su malaman tafsiri suke cewa manzo Allah na samun kansa a cikin damuwa idan mutane ba su yi imani me ya kawo wannan damuwa dan saboda azabar da take jira su a sakamakon rashin imani shi baya son ta same su a sakamakon haka
sai yayi kamar ma kar ya fada musu abu dan gudun kar ya fada su ki imani to amma kuma idan bai fada ba sai tana Allah ce ballir ma kunzira ilayka min rabbi ka isar to kuma yana jin tsoron ya fada su ki imani ya kasance azaba ta biyo baya da haka sai samu kansa a cikin hali na damuwa amma tare da haka sai ya isar amma yana mai iyar musu alamomin kafirci na bayyana shi kuma yana jin tausayin abin da zai riske su na azaba ina fata mu fahimta kamar da Allah ke cewa la Allah kabata min nafsi wal Allah kabata min nafsi ala atarin in lam yu'minu bi hadha al hadith ya wato kamar ka Allah ka kanka saboda mutane ba su yi imani ba su yi imani da wannan alqur'ani ko kuma wannan zance da aka turo ku da shi ba saboda bakin ciki da damuwa asab shine bakin ciki ko damuwa na rashin imani wato wannan na nuna tausayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga al'ummar sa Allah madauke sarki ce inna sha'nu nazzal alaihim min as-sama'i inda musu da sai mu saukar musu daga sama ayata wata aya ba wai aya a barkarantawa ba aya a matsayin wata alama da ke nuna gaskiyar ka kai manzo ne wato mu saukar da nau'i daga cikin nau'ika na mu'jiza da suka bukata ai mukhawwifatan aya mai lazarsuwa mai firgitarsuwa ka raf'il jabali fawqa ru'usihim kamar a kinkimo dutse a saman kansu a ce ko ku yi imani ko a sako muku irin yadda aka yi wa banu isra'ilawa aka ɗauko dutse aka ce ko dai ku yi imani ko kuma a sako muku wa idan takalal jabal fawqahum ka annahu dhullatun wa dhannu annahu waqi'un bihim khudhu ma atainakum bi quwwa wadhkuru ma fihi la'allakum tattaqun aka ce kulki abinda aka aiko muku da shi ruko na gaskiya ku yi aiki da shi in ba haka kuma za a rubuto muku da wannan dutse Allah ce inda mun ga dama yadda muka yi wa banu isra'ilawa su ma kafaran maka sai a musu a cicciɓe wani dutse cikin duwatsun maka sanannu a wurinsu a sa mala'ika ya taho da shi ya roƙo suna gani a ce ku yi imani ko a sako muku bai gagara Allah bai haka inda ya dace amma hikimar sa ta zartar da ya haka din ba dan haka bai yi ba ba wai dan ya kasa ba shine ma'ana inna sha'an nazzal alaihim min as-sama'i ayatan inda mun ga dama da sai mu saukar da wata aya akan su fa dhallat a'naquhum laha khashi'in wuyoyinsu ko wuyayensu menene da jami na wuya a cikin Hausa wuyoyi ko wuyayi ana jami ne na unu unu wato wuya guda ɗaya da sai mu saukar da wata aya akan su a kinkimo dutse fa dhallat a'naquhum idan yaso wuyan kowane ɗaya daga cikin su ya yi ne laha game da wannan ayan khadi'ina suna masu kaskantar da kai ga ubangiji domin duk wanda suka ga an dago dutse kamar za a rubuto musu da shi an ga sai kwanta ba tare da an sauke shi lafiya ba to sai a rike dutsen tsawon yini guda kowa ya daga kansa sama yana kallo ya zai fado kuma zai fado ba shi ne zallan anakum laha sai idan ko wuyan ko wani daga cikin su yayi ne shine zallan din ke nufi laha gaba da wannan aya khadina suna masu kaskantar da kai ga ubangiji suna masu sallama masa saboda jin tsoro saboda firgici inda mun ga dama da tibi haka fa yu'minu bi dai so kuma sai su imani idan aka dawo don idan aka yi haka lalle da su imani dan tsoro ba da su imani dan sun ga abin ya zama abin ne ba ne ce wannan ma rusifatil a'naq bil qudumi alladhi huwa li arbabiha jumi'at sifatu minhu jam'al buqala wani abokin zance zai iya cewa menene hikimar a ce fa dhallat a'naquhum laha khadi'ina wanda al-khadi'u jam'in sa shine al-khadi'una idan an yi jam'ul mudhakkar as-sadim wanda ke lalle ne dukkan lafazin da za a yi wa wannan ya zanto namiji ne sannan namijin ko mai hankali kamar ka ce muslim muslimuna mu'min mu'minuna ina fata mun fahimta qa'imun qa'imuna jalisun jalisuna ko ne daga cikin jalis da ka sabo namiji ne sannan namijin kuma mai hankali namijin da ba mai hankali ba ba za a yi jam'in sa kan qa'imuna ba sai dai a ce qa'imat ina fata mun fahimta to tun da nan gurin al-khadid wato jam'a idan an tashi jam'in sa inna masu hankali sai a ce al-khadi'un fi halati ar-rafi al-khadi'ina fi halati al-jarri wan-nasbi kamar ta zallaka na kuma da ha khadi'ina ai kaga khadi'ina wa ru'adashin khabaru ne na zalla wanda zalla yana cikin akhawatu kana sai zan to zallat shi ne fi'lun min akhawatu kana a'naku sai zan to isim zalla mansub ko ba haka ba khadi'in sai zan to khabaru zalla ai wannan isim zalla mansub wannan khabaru zalla mansub
منصوب بالياء لانه جمع مذكر سالم تو اما ويا فظلت اعناقهم كان اعناق جمع لنا ابدا شفا بها كلمه اما اذا كانت قاضيين انا نفسي لساتني قاضيات الى هو واحد اما سير القران يجي قاضينا يجمع الامر المسجد وشفا كلمه لدينا اول بان اقول جمع وسنين ما نجي بس من اللي يقولون هذا هو وسنين من على على رتبة بيجا مدام يقولون زي ما أنا سألت أنا بيجي شنو شو ولا ما أشوف ولا ما أروح أشوف على أنا في الخطو تونا أشوف أنت على أنا ويا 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 أشوف أنت في الخطوي وأشوف أنت أنت دخل الله دي هو الأربعة ولا أنت أنت دخل سبعة شهور قبل ذيك من أنت ويا أنت بعشرين من أنت أنت دخل ما أبغى أشوف ويا شنو من تو اعطنا السوبر دوير السوبر ذلك تمام تمام كلي زوميات السوبر منه جمع الفقراء اذا كانت السوبر هذا الخالق والثالث جمع الفقراء ابي النبي وظلت اعناقهم اعناق مضاف هم مضاف اليه اي اضافه نقل اعناق والذي تجمع اليه لغير الاخر زوى بهم والذي تزمين لنا الفقراء da haka sai aka siffanta al'anat dinnan siffa irin ta mai ta masu hankali duk da cewa asalin ba haka ya kamata a yi ba a cikin larabci ne wani wuri كذبوا فسيأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون وبنجد يقول وما يأتيهم بالذكر من الرحمن باب وانا أبن ديرو مرسنا وحي الذكر أنا لكن وحي قلكم كفصر الذكر كلمة لكي تويكين تناثر وعود وحي يسو كنين باب وتتناثر وعود ذات الرمس من الرحمن daga wajen ubangijin rahama muhdathin wannan tunatarwar wadda take da dumuminta an saukar da ita daga sama daidai lokacin saukarta kuma aka isar musu da ita an gane ku illa kanu an mu'ridin face sai sun kasance mu'ridin masu kawar da kai an gabanin wannan zikiri da ya sauka ko gabanin wannan wa'azi da ya sauka daga wajen ubangiji abin nufi yayin da duk aya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amma da su imani sai su kawar da kai su yi imani haka yin wata ayar ta sauka ma ta kuma su kete ma'ana sun yi ta maimaita haka a cikin rayuwarsu wannan ayar tana hikinto mana makonar taɓewar waɗansu mutane da ayar ta sauka a sai su yi zamani da annabin da ya fi kowane annabi da ya wuce baya a tarihi su yi lokaci a saukar da wahayi a kansu na alƙur'ani littafin da yake shi ne mafifici littafin alal itlaq amma tare da haka su yi imanin su su kalbe yau manzan su ki bin koyarwar wannan littafi wannan babu taɓewa da kyautar faƙaɗi ka zaba haƙiƙa sun gare ta manzo lokacin da ya zo musu sun gare ta wahayi lokacin da aka isa musu da shi fasayatihim an ba ma kanu bihi yastahzi'un da sannu labarin abin da suka kasance suna izgili da shi zai zo musu abin da ake nufi da labarin abin ma'ana sakamakon abin Allah ba ta musu akwai wuta ba su yadda ba Allah ba ta musu akwai aljanna ba su yadda ba akwai sarafi akwai awon ayyuka duk sai su rinka yin izgili da abin to wannan abin da suke izgili da shi da sannu zai zo musu in ajirin a wajirin ko dai a kusa ko a nesa sai Allah ce أَوَلَمْ يَرَوْا إِلَى الْأَرْضِ كَمْ أَنْبَتْنَا فِيهَا مِنْ كُلِّ زَوْجٍ كَرِيمٍ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَةً وَمَا كَانَ أَكْثَرُهُم مُؤْمِنِينَ وَإِنَّ رَبَّكَ لَهُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ ubangiji ce a walam yaro ilil arzi shin ba sa yi duba duba da daukar izina ilil arzi zuwa ga kasa su duba su dukkan ambatina fiha nawa muka tsirasa cikinta na nau'ikan al'amura da ke tsirowa daga cikin kasa
akwai wanda zai iya lissafe dangin abin da ke fitowa daga cikin kasa sawa'un wanda mutane ke ci ko wanda dabbobi ke ci ko wanda ado ake yi wa kasa da shi kore ko ruwan dorowa ko wanda yake mai ruwan kasa kasa sawa'un mai amfani ko mara amfani ciyawar dabbobi ko kishiyarsa kam ambatna biha nawa nawa muka fara cikin kasa na dangin abu mai tsurowa min kulli zawjin daga kowane irin nau'i cikin abin da ke fitowa karim wanda ke kyakkyawa ko mai bankai ay nau'in hasalin nau'i kyakkyawa kathirin naf'i mai yawan amfani iz ma min nafsin illa wa lahu naf'u don ba abin da ke tsurowa ba ce yana da amfani fa yastadilluna bihi ila husni ma unzila ilayhim wa naf'i lahum inda sun lura da abin da ke fitowa daga cikin kasa suka ga irin amfanin da suke samu na hakan to ai sai suka fa hujja da abin da ake so kan su da rubutu cewa shi din ba mai amfani ne yo abin da kasa ma ta tsara ya yi musu amfani ballantana abin da za a saukar musu da shi daga sama na wahayi shi kuma sai ke musu amfani sannan kuma yadda suke amfanuwa da abin da kasa ke tsirarwa dan me ba za su amfanu ba da abin da yake sauka daga sama na wahayi ai ya zato rashin tunani kenan domin kowanne daga ubangiji na kasa din Allah ne tsirar da shi wannan tun da ya zama larurar rayuwa ta duniya sai aka yi amfani da shi bisa ga ana so ko ba a so da ya dole a amfana da shi to shi kuma wanda yake sauka daga sama shi ne sababi na sa'adatul akhira arzikin lahira gaba tsirar mutum daga wuta da dacewarsa da shiga gidan aljanna to dan me mutum ba zai amfana da shi ba ma'ana ainihin babu aula ya kamata dan adam wato an sun yi gane shi ne wato su duba kam din nan ana amfani ne dan nuna yawan kam ambatna fiha min kulli zawjin karim nau kuma daga dangin abin da ke fitowa daga kasa shine zawj sannan kariyam ko kace kyakkyawa ko kuma kariyam wato ainihin mai karamci shine wani malami yake cewa dan me za a siffanta tsuro da ke fitowa daga kasa a ce masa mai karamci ina ba za ku yi saboda me ya zama mai karamci wato yana daga cikin karamci din shine za ka saka kwaya daya ko kwaya biyu a cikin rami shuka guda amma in ta tashi ta fitar da kara na dawa ko kara na masara ko kara na abin nan sai ya fitar da zangarniya zangarniya da take a cikin ta kwayoyi masu tarin yawa duk manomi lokacin da aka yi ruwan shuka mai yiwuwa ma zai ɗauki irin shukar sa ne ya rataya a kan kafadarsa da hannu ɗaya sungumi da zai sara shukar shi amma lokacin da kaka ya yi je ya yi girbi zai ya riko shi a hamata mota guda kaga karamci ne ka bayar da ɗan kaɗan amma ko ba ka ba sai yi nunku karamci in ba karamci ba za ka bayar da kaɗan a baka mai yawa shi ne kam an mutuna fi halin kulle zaujin karim saboda abin da muke shukawa ba shi ne muke girba ba wanda muke girba ya ninninka abin da muka shuka da kenan to a nan karamci ne shi ne kam an mutuna fi halin kulle zaujin karim inna fi dalika la aya lalle a cikin haka akwai aya ay dilala ala kamali qudratihi ta'ala nuni bisa ga cikar wato kudurar ubangiji ta hada wa makana aktharul mu'minin amma da yau mutane ba su zanto ba su yi imani ba bi ilmin lahi cikin ilmin Allah ba na ubangiji ta hada ya san da yawa daga cikin bayan su ba su imani ba amma tare da aka so kada wahayi aka turo da mazo uzran aw nuzra dan a yanke hazarin dan adam kuma dan a gargadi dan adam a sanar da shi wa qala sibuwi imam an-nuhati gabaɗaya yake cewa kana za'ida kana din dake cikin nan wa ma kana aktharul mu'minin da yawan su basu kasance masu imani ba yace za'ida ce ai ma aktharul mu'minina abinda aya take nufi ma aktharul mu'minin wato sai da ko ma min akhawati laysa kana ta'malu amru laysa an gane ko ma aktharu sai zanto ismu ma marfu'un mu'mini ne sai zanto khabaru ma mansub wato ga kan zo zakiya kenan ta zanto za'ida ce abin da ake nufi silat ji abihan tawkid ma an kawo ta dan tafafa mana amma ba dan cin moriyar ma'anar da take nuna wa a larabci ta asalin nuna kai nuna ina ba za mu fahimta abin da shi sai bohe ke nufi ma'ana ayar ta nan ba tarhu mu'minin da ilmin Allah ta'ala wa qada'i da yawan su ba masu imani ba ne ba cikin ilimin Allah cikin abin da Allah ya zartar falzalika la tanfa'u amsalu hadhihi al-ayat al-idaf dan haka irin waɗannan ayoyi masu manya manya ba sa amfani wa in kan satanfa'u qauman minhum ko da yake ta iya irin waɗannan ayoyi suna iya amfani da waɗansu mutanen daban min ghairi wa cikin su din
asamu da yake da su imani wa man gairi ko wannan su mimman aradallahu bihimul falah cikin irin wadanda Allah ya so su da rabota su sa yake mode da wadannan ayoyi wa inna rabbaka la huwal azizur rahim wa inna rabbaka kuma lalle ubangijinka la huwal aziz shine mabuwayi wanda ba abin da ke gagara sa ayzul izzati ma abuzun guwaya yan takimu min alkafirin yana daukan fansa akan kafiri sun gujere masa ya kan kyale su amma ba dan sun gagare shi ba amma zai dauki fansa akan ta hanyar dan kasar azaba sannan kuma shine arrahim mai jin kai yarhamul mu'minin wato wanda yake jin kan bayan su ba da sai sun mazakara ta'ala sabaa qisasul li ithbati thiqatul rusul billah sai Allah zai koro mana kissa daidai har guda uku don tabbatar mana da nuna mana yadda manzanni suke da cikakkiyar amintuwa game da ubangijinsu fama kana yasudduhum an tablighi risalati khawfu fitnatin min qawmihim don tsoron mutanen su za su fitine su wannan baya hana su iya da manzancin ubangijinsu aw an la yu'minu bima unzila ilayhim ko jin tsoron in sun isar ba za a yi imani ba baya hana su isar za su isar don su samu ladan sun yi wa'azi baba da abin kissati musa sai Allah zai fara bude mana kissoshin nan guda bakwai da kissar annabi Musa alaihi salam li ahammiyatiha bil mawdi' saboda muhimmancin ta dangane da wannan mawdu'i la yataqaddamuha fi tarikh babu abin da yake gabatarta a tarihi ta fuskar muhimmanci idan an koro sauran kissoshi an gane ko sai ce wa inna da rabbuka musa an til qawma zalimin قوم فرعون ألا يتقون قال رب إني أخاف أن يكذبون ويضيق صدري ولا ينطلق لساني فأرسل إلى هارون ولهم علي ذنبهم bangiji ta lati wa izna da rabbuka musa wa iz bima na uzkur uzkur izna da rabbuka musa tunawa al'ummarka lokacin da ubangiji ya kiraye annabi musa alaihi salam yace da shi aliqil qawm adh-dhalimin wato kace wurin mutanen da suke azzalumai ka gargade su ka hana su zalunci abinda ake nufi da zulmu anan shine kafirci ka gargade su ka hana su kafirci wato shine fir'aun da mutanen sa shine ma'ana aliqul qawm adh-dhalimin kaje wurin wadanda suke azzaluman nan a matsayin ka na man qawm fir'aun sune mutanen fir'aun wato anan gurin qawm fir'aun sai zanto badal ne na alqawm adh-dhalimin idan baka fahimci sawa ake nufi da mutanen suke azzalumai ba ana nufin mutanen fir'aun ma a huta da shi fir'aun zalamu anfusahum bil kufri billah sun zalunci kawunansu ta hanyar kafircewa ubangiji wa zalamu bani isra'ila bisti'ibadihim kuma sun zalunci bani isra'ilawa ta yadda suke kokarin maishe su bayi shine al-isti'bad wato ala yatqu ka gargade su da cewa shin ba za su kori ubangiji ba lafazin ala alhamzatu lil-istifham al-inkari alhamza din da ke cikin nan alhamza ce wadda kunshi tambaya amma tambayar yi musu musun abin da suke kai tambaya ta nuna musun abin da kake kai kamar mutum bai sallah ba kace shin ba za ka yi sallah ba ma'ana ina maka inkarin zaman da kake na kaki tashi kai sallah ba wai ina jira ya bani ansa bane cewa zan yi gobe zan yi ba shine alayat takun shin ba za su tsorace ubangiji ba ayyat takun Allah bi ta'atihi wa yuwahhiduhu shin ba za su tsorace ubangiji ba ta hanyar yi masa da'a kuma su kadaita shi da ibada shi kadai abin da kace annabi Musa ya yi fata قال سيدنا موسى رب يا ابنتي اني اخاف ان يكذبون الى تنظر ان الذي لا سبيل ثاني بلا سي ايمان ويضيق صدري تو كما كنجينا زي سابو كونشي ده داموا من تكذيبهم لي اذا نا فدا سو غري ثاني ولا ينطلق لساني هل سي نا بزي سكي با وجن يم بياني يا ادا الرساله وتو وجن كسر ده منزنتي عند ضيق الصدري اذا كنجينا يا سابو كونشي معنى annan musa na fadan wani abu na halayyarsa zai fata za a kare ta shi idan an kare ta shi kuma nan su zai kwanci kuma ɗin ransa ya ɓaci yawanci hujjoji duk suna abin nan ɗinsa harshensa bayan suke waye bayani ma'ana ya fi samun damar yin bayani idan ransa bai ɓaci amma ɗin ransa ya ɓaci ko ya so yin bayani sai harshensa duk ya sarƙa
shine wurin kusandare walayin kulkul san ma'ana kaga nan adam intilaqul lisan natudun an dhika sidrike as-sadrike wato alishin rashin sakewan harshe abin da ya haifar da shi shine me kuncin kirji ko kuncin zuciya da nisa sakamakon kare kashi lianna yamna min intilaqul lisan domin fushi ko kuncin zuciya ko kuncin kirji abin da yake hana harshe ya sake bil kalam ta hanyar zance an wuta da ilimin zance da yake bukata su fita bare da wani sanda bazan shi malati bi kabara musa bi salati ala annan musa ya ba ta hanzari da ya rubuta kul min amrata bil alama tar kul da ga cikin su ya annan musa ka ba kullu da abin da yake kafin sa walai samaratu bil imtina wa min arsala ba wai yana nufin cewa ba zai je ya isar da bazan shi bane ba bal muradu bi tsaro da ajiz da hada hamil ko al himil thaqil abin da kawai yake so ya nuna wato nuna gajiyawar sa dangane da daukar wannan nauyi wanda yake mutsar nauyi wa talabul umur fi alayhi min Allah ta'ala da kuma neman hada da kuma yi ma na kuma yi da wuri ba ta tafi mutsara da rufe abu na biyu yi musada abu na uku adamin kula da lisa rashin sakewa shi to kaga ai menene ya haifar da rubutun yin shi a tafi menene ya haifar da rashin sakewa shi kida da kusurwa ko na baya sakamakon na abin da ya gaya to wadannan kuzuri da ya ba ta ba cewa yana da tsoron din ya ji ya isa na farko zai ba ko ne na farko zai ba ne bin zai ba ko na da ko na da ko na uku duk ba ya fada bane a matsayin kuzuri ne cewa ba zan yi ba ya fada ne a matsayin idan yi zai ba a ji ba don yi ne da kuzurin sa ina ba ta ba zai ta ba ta amma dai ga abin da yake tsoron ne ba a sashen sa na da to da kar ku ji ta ana ya kasa wasa a ce ka ji kayo a cikin babu wanda yake da babu wanda yake ko kuma ka kasa gamsa da mutane da tabbi da haka sai ne mu ubangiji ubangiji a ga yace fa arsu ila harun ka aiko dan uwa na harun tarda mai tarda ne yusahibu ne fi da'wati fir'auna wa qawmi sai ta zai tarayya da ni wajen kiran fir'auna da mutanen sa وكان هارون إبراهيم في مصر أول من الله كتير هارون إلى مصر وموسى في الطور أنه موسى كمينة كان حين تداوى لبدر من مدينة وأتو أين سنكا فمي دي مصر وأتو وجوه من الطور سيني وأتو أول نقول لي حكا تنتبع ممكن أن تكون إذا سيكون سلطة طاها يتا هو هذا إيه فإنتا روح تندا يا أمو إذر أنا رب قدر أهل المكتو إني أنا رب روح حكا رشل لوك تندا يجي إذا أي كرسة أنا ربك فقلان عليك إنك الوجه حديث روح قال رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من اهل هارون اخي اسلك بي اذري واشركه في امري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا معنى كم سرت ولا يرى نيمان دي تيمكي شي ادم كذا انا من سي اخي كاوا مغنر يا ني بوكاتر اتمكا مس دان وانسا اما اتن سي سو تبا كما ابا بي غدا كودي ني يا ابا رب اشرح لي صدري معنى يا الله خير وتامن كنتي kuncin kirji da nake samu da fushi idan an kareta ni ka sa kirji na zanto mai fadi ta yadda kareta ni ba zai sa raina ba shi da yawa ba an gane ku ina isra alisali westerly amri sannan ka sauƙaƙa min al'amari na wahal uqda ta min lisani sannan ka warware kullun da ke kan harshe yafqahu qawli dan mutane su fahimci magana ta sannan abul hudu shine waj'alni wazira min ahli harun ma'ana ka sa dan uwa na Harun ya zanto waziri na abinda lafazin waziri ke nufi mutumi daga almuwazara ne ko almuazara almuazaratu ko almuwazara a cikin larabci shine almuawala wal musa'ada alwazir shi zanto almusa'id ko almu'in mutumi waj'alni wazira min ahli Harun a cikin suratul qasas kuma sai ya bayanin dalilin da yasa Harun din a sashi ya zama abin da kansa sai ya faɗi saboda Harun da hikima harshe sama da shi wa fi Harun هو أفصح من لسانا فارسله ما يريد أن يصدقني إني أخاف أن يكذبوه لو أنا هارون يا فين فساحة هلس يا فين أذن ثم قنا يا فين دبار البياني ده هكا أساسي تعالد تذكى وأنا بكات يقول لك أبا جمع من جديد يقول سيسي الله يكي تسيمسا قد أوتي تسبو لك يا موسى أبين دكرو قد أبا دي أمبا الدين والصدر جنزي كسنسي أن خبه هلس إطلاق اللسان دي شما دي كسنسي أقول لك لسان هذا لن تو أن خف فتح سنقوم دوم كهرو سما ذا تقول لن تو من رأي يبقى هيك مومن
كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا انك كنت بنا سبو دمي تسبيهن كديوة تسبيهن متن بيع يا من متن سينا يا اجداني انا يا اجدا سينا يا اجدا وجني انا سينا وفدك رواشني ونذكرك كثيرا انك كنت بنا بس وانا اذا كنا دمتي من كيسي كان حركة دعوة كافتن قرن دوا سما دعسي باك دمتي سواء امتي من كيوان دي سيما انا دعوة دي جدك تي كي كامو كامو تشيا كامو تشيا ko kuma mataimaki din wanda har akalli yana karfafar gwiwarka idan an bakanta maka an fada ma ba daidai ba sai kokarin lallashin ka to wannan shine abinda annabi Lutu ya rasa kuma yaji takeici yace da mutanen sa law anna li bikum quwwatan aw ba'u ila rukunin shadid mana ina ma ina da wani karfi na fuskantar ku ni kadai aw awi ila rukunin shadid ko kuma in tare zuwa ga wani rukuni mai karfi abin da yake nufi da rukuni ma'ana wani taro na adadin mabiya wannan da su bani kariya in fuskance ku sai taya ni in fuskance ku baya da wanda sai sai ni take shi ina fada ku yana jin wannan damar sai Allah ya dauke masa kewa da mun ya zo inna rusul rabbika lan yasulu ilayhi karka da ku ba ka da rukuni ba ka da mafiya ba ka da in hizba ba ka da in takibe ba ka da menene karka da mun da wannan inna rusul rabbika mu manzanni ne aka turo mu zuwa gare ka daga wajen ubangiji mala'iku su ba da masa wannan lan yasulu ilayhi duk yanda margarin nan ba za su iya zuwa su kuma ka ba fa asri bi ahlika bi kithri min al-layl wa la yaltamu minkum ahadun illa imra'atan innahu musibuha ma asabahum inna maw'idahum as-subh hal tasubu bi qareeb annabi Shu'aibu da yake yana da dangi duk da ba su yi tarayya da shi ba da yawan su akan da'awar sa amma sun yi ta su ba su kariya saboda garin su kaya saboda jinin su ne kaga ai wannan taron dangin sa dai ya saba ai masa rashin mutunci an yi ta baki dai an faɗa masa da abin da aka dama asalawatuka ta'muruka an nasruka ma ya'budu aba'una aw an naf'al bi amwalina ma nasha yanzu sallolin da kake yau da gobe su ne suka umarce ka ka rinka yin abin da kake dinnan ko ka sa mu kiyin abin da muka ga dama cikin dukiyoyin mu ko kuma mu ki bautawa abin da iyayen mu yanzu sallar ka sai maka wannan waraye innaka la'antul halimur rasul sanu kai fa ko shiriyeye kin tsatsai lalle kai ne shiriye kai ne mai juriya an rashi da kuma shiriyeye kaga wannan katse ne kashi suka ce ya shu'aibu ma na ka hukatira min mata da yawa cikin abin da kake fada bawa fahimta wa inna lam nara fina da'ifa kuma kai din nan kake ba kowa bane a cikin mu walau la rahatu amma da himar kin dangin ka ba dan yan uwanka ba la rajamnaka wallahi da mun jini ka ba dan yan uwan ka ba da mun je to dole mai da'awa a kowane gari a kowane zamani a duniya sunnar Allah ta zartar da mai da'awa ya samu mataimaka da su taimaka masa wajen da'awa kuma wannan mataimaka ɗin ne dole ko waɗanda suna da'awar irin wanda yake yi yana yin irin wanda suke yi sun yi tarayya wajen manhaji ɗaya wajen tsari ɗaya wajen iyar da sako ɗaya ga kowa na taimaka da kuma sai ga wannan yana rage shan ungwar wancan yana rage shan ungwar wannan yana rage wannan jihar wancan kowanne yana sassabe bid'a da suke gano su kowanne yana sassabe bid'a da suke gano su shi yasa abin farin ciki ne ka ji ana samun majalisai a cikin gari sai ana rigima da wani majalisi guda ɗaya ne so da ido sai a ji ga wani majalisi su sai ana rikici da wani masallaci ɗaya sai a ji ga wani su masallaci yan bid'a da hankalin sai ta yi sai inda za su yi tabbatar cewa an fara dinkawa bid'a likabarin karshe sai hankalin sai ta yi sai da rigima da wani masallaci sai su kusa da gidan su a ce ga wani masallaci sai ya je wata unguwa ya samu malamin bid'a kana ganin yadda mutane suka dami a unguwar ku ce ai ku gara ku ka ji san da ka yi ɗaukar nan ka ga da ka ɗan sha gona nan gurin ba ga wani gugu na samari ba kai su ne Ubangiji ta Allah ya nuna mana gaskiya ba mu dubi nuna mana ƙarya ba mu dubi ko ta mutum ya fahimtar da mu gaskiya ya ba mu dubi amin Ubangiji subhanahu wataala yana kawo kissoshi ne dan bayar da izina da daukan wa Annabi Musa alaihi salam abin da ya roka wajen Ubangiji kenan ababe guda hudu amma ana an kawo ɗaya dan muhimmancin sa sauran su ma suna da muhimmanci din amma saboda an riga an yi bayani cikin su tsaha abin da na faɗa kawai ishara fa arsil ila harun turo dan uwana harun tare da ni ولهم علي ذنب سومتان فرعون سنا ده ليفي ده سكي تاجي شي اكينا بقتل القبطيه من كيدنا كشي وني بكبتي
yayin da annabi Musa ya fita cikin gari ya yace karo wani ba Isra'ile yana husuma shi da wani bakin din bakin kan na neman cin zalin wannan ba Isra'ile ba Isra'ile nan kan dan wannan Musa ina ba zan fahimta annabi Musa ya kokarin ya kare wannan ya hana wannan zalunci wajen ya dingize wannan bakin kan kawai sai fade mutu tunda karfin annabi ba kamar karfin ga magarin mutane ba an gane ko dukaka da ya faɗi ya mutu nan da ke annan musa ya da damar cewa haɗa bin amal shaitan inda huwa duhun muzallin mubin kan rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li fa ghafara la inda huwa al-ghafurur rahim sai a ubangiji na zalunci kai na ta hanyar na yi kisan kai ba da niyya ba so da in kawar da zalunci ba na dai ba da uzurinsa ubangiji ta zalunci ya gafarta masa to sai suke tuhumar cewa ya yi kisan kai har ma suka shirya cewa lallai ya kamata a kashe shi wanda yake da imani ya koyi ya zo ya faɗa masa ko wani salihin bawa ya zo ya faɗa masa yace innal mala'a ya'tamiruna bika liyaqtuluk fakhruj inni laka minan nasir la dafa afada ana mitin akan ka za a kashe ka in ma zaka gudu daga garin nan inni laka minan nasir nasiha nake maka to kaga ai ya tafi birnin Madina kuma ya je ya zauna zamani ya hijjat ko kuma goma din tunda an ce fa in akmamta ashran fa min indik wa ma uridu an ashqa alayk ستجدني إن شاء الله من الصالحين قال ذلك بيني وبينك معناه شيكلو تبس بو قومة يتي صداك إنك شيني كذو كيمن أيكي شيكلو تبس إنك سكا قومة توكيكا قداما أما تبس سوني بر الله من زمنا بلاني إنك يمن أيكي أقونا شيكلا تبس شيكا ننكا بيا صداكي نكو مزان قورا مكيا أولا صداكي نسالة معناه دوما نسيكرا تبس لشيكا وشيكرا قومة توكا بيا شيكرا قومة بيانا bayan yayin auren da ya kuma shikin da sai kuma aka ya tawo zai koma misra da ina ganin ai shekara goma yanzu kila an manta da kisan kan da yake ko Allah kalla zafin da ake ji a zuciyar da ya kawo falamma qada musa al-ajra wa sar bi alihi anas min janib at-tur naran qala li ahlihim kufu inni anas naran la'alli atikum minha bi khabarin aw jadwatin min an-nar la'allakum tafsalun ma'ana ya hango wuta daga nesa ana mukumukun sanyi gashi cikin duhun dare ga kuma ya dimuwa ya fata yace da matar su zauna a nan gurin ga wuta can nan hango bari in je wurin kila in samu labarin idan hanya take ko kuma in zo miki da jazwatun min nar garwashin wuta la'allakum tattalun dan kidan kuma mulki an gane yana zuwa wajen sai ubangiji ta ala yake shi falamma ataha nudiya min shati alwadi alayman bil buqati mubarakati min ash-shajarati أن يا موسى إني أنا الله رب العالمين وأن ألقي عصاك فلما رآها تهتز كأنها جان ولا مدبرا ولا يعقب حزوة معنى لي يا جو النمر أكريش أكي مسا وحي وأنا نسي وانا أدوي بأن يا أدوي يا كما كنت أدواتو هنا سكين أدوي يكي بدا مي هكمر إني مدى وانا هارونا معنى كم سبنا كثيرا ونذكر كثيرا سنتده كيلا جو ولم يزيجي فأنا مسا ولهم عليه ذنبون fa akabu an yata tuluwar ina da tuhuma ta kisan kai da suke tuhuma ta da shi ko suke cewa na yi wanda kuma ya yi da ana hakika ya ce fa akabu an yata tuluwar ina jin tsoro idan na jin su ce an nafsu bin nafsi su ji nima za su kashe jallasin walan kanna fadaba bi ayatina inna ma'akum mustami'un فعدي فرعون فقولا إنا رسول رب العالمين أن أرسل معنا بني إسرائيل قال ألم نربك فينا وليدا ولبثت فينا سنين وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين جاءت أنه موسى جوا فتن أبنده فتا قال سيب بنجل تعالى تي كلا معنى فلا سيئك سيكوا إيسي ولهو علي ذنبه فأخاف أن يقتلون ون الجملة دي فتا يتسي الله يروشي ترجوا كلا أبن نبي ba zai yiwu ba ba za su ke kashe ka ba fazahaba bi ayatina ku tafi da ayoyin ku tattare da ku anta wa aqulu kai da dan uwanka wato ainihin annabi Allah
ففيه تغليب الحاضر على الغائب. أنت فذهب هاي أول لقطة أنه مصالح كذا وجد أنه هارون كنيرة مصر بابا يا وجد أما أكي أنفاني ده كلمة كمر مطم بيون سنانا هذا غير جاية تقول كينا مصر أقول لبايا من أكو بس نميري لا التقليل فذهب من آية لا إنا معكم مستمعون للمولم وكم معكم من الغرفون جوء جدي مستمعون ومنا معنا باسسة ونانا بيضاق سير وميضاق سير
kitinki ne fitace wa huwa ma'akum aina ma kuntum wallahu bima ta'maluna basir wato ma'iyya ce amma ma'iyya ce ta ilimi da ji da gani ma'iyya ce ta kudura da iko akan halittu yana tare da dukkan halittunsa da iko ba wanda yake fita daga cikin ikon ubangiji ko kudurar ubangiji ko kulawar ubangiji ko agajin ubangiji to sai ma'iyya khassa ita ce tarayya kimantacciya wadda take godansu bayi na musamman to wannan ita ce ma'iyya ta ce muku da agaji da datarwa da dangantaka ubangiji ta'ala idan yace yana tare da kai ya zanto ko ma'iyya ce kimantacciya ma'ana yana tare da kai da taimakonsa doriya akan yayi tarayya da kai da iliminsa da jinsa da ganinsa yana tare da kai da wannan sannan yana tare da kai da taimakonsa yana tare da kai da agajinsa yana tare da kai da kiyayewarsa yana tare da kai da nasararsa to wannan ita ce ma'iyyar da suke muke bantattu ga waɗansu bayi kamar masu haƙuri inna Allah ma'a sabirin kamar masu taqwa da ihsani inna Allah ma'a alladhina taqaw walladhina hum muhsinun kamar irin wannan tarayya da Allah ya nuna yana tare da annabi Musa alaihi salam da mutanansa fa zahaba bi ayatina inna ma'akum mustami'un inna ma'akum lallai mu muna tare da ku mustami'un muna jin abin da kuke faɗa to wannan ita ce fassara da ta dace da littafin Allah da hadisai ingantattu na manzon sallallahu alaihi wasallam da kuma abin da ya inganta na maganganun sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'in cewa da ma'iyya akwai amma akwai kuma ma'iyya khas sannan ita ma'iyya sawa'un kanat ammatan aw khas da Allah na tare da mutane tarayya ta gaba daya ko yana tare da mutane tarayya ke mantanciya wannan baya nuna tarayya ta takuduwar zati da zati ina ba dawo ko wace irin irin yadda su ɗan bida suke kokarin su ce tarayyar tarayya ce ta zati ma'ana ubangiji ta'ala na tare da ku duk inda kuke da zati kuna sama yana sama kuna ƙasa yana ƙasa kuna ciki kuna waje kuna cikin rami kun fito mahaƙin rijiya lokacin da yake cikin rijiya ɗin nan Allah na tare da shi da zati sa kaga wannan kuma kaskanci gadarwa da Allah kaskanci domin ko lokacin da wani ke hawa na ɗaya akan bene kai kake hawa na ƙasa kai da shi waye ya bayyana a matsayin madaukaki waye kuma na ƙasa na saman ne madaukaki ma'ana na ƙasa kuma shi ne makaskanci yayin da kake kan doki wani na bin dokin a ƙasa zagi ga zagi da sarki matsayinsu ɗa ma'ana sarkin na sama shi kuma zagin yana ina yana ƙasa ma'ana baya domin a lokacin idan ka ce Allah na tare da kowa da zatinsa ma'ana yana tare da zagi lokacin da yake jan dokin sarki dokin na sa masa majina kan gafadarsa ma'ana zatin Allah na wasa تعالى الله عما يقول الظالمون قولوا وكذا وبجد يا وقت ما عمين ده الظالمين كيف دمتها قبل الله دوار الله تسكنت يا انت بياسر شدة يسي كتسي كم مسي دم فتت دل تنسي كم مسي كتسي الله نظر قوات لا تنسى ما انا قبل يسي الله نسكي وانا اي كسكنت وانا اي كلمة تيتاك المون ان بياك بات المتون يهي امانتا كلمة تي مركو وانا تكينون رشل لدى بيك وبجد ubangiji ta'ala shine al-aliyyu uluwwan mutlaqan shine madaukaki daukaka da ba ta da iya ma'ana daukaka ta gaba daya malamai na fassara uluwwallahi ta'ala cewa abu ne guda uku kuma sai ka hada su da juna ba wai ɗaya zaka dauka fi kalli sauran ba na farko uluwwat zat zatin sa yana sama da dukkan halittun sa kamar yadda na sha faɗa mana a cikin jerin karatu cewa shi kaga dai duniya yadda Allah ya ce akwai sammai a ƙasa akwai sammai a sama a akwai ƙasai guda bakwai akwai kuma sammai guda bakwai ƙasai guda bakwai zuwa ƙasa suke sammai guda bakwai kuma suna sama tsakanin kowace sama da ya kota kusan tafiya ce shekara 500 kamar yadda ruwa ya tsamu to kuma tsakanin saman bakwai zuwa kursiyu kadai ratan zango ne mai yawa shi sannan kuma a saman kursiyu wani makeken tafki yake wa ke rike da shi ubangiji ta Allah sun rike rike da shi sannan a saman wannan ruwan ne kuma al'arsh ta da haka Allah ce wa kana arshuhu 'ala al-ma'i to ubangiji ta Allah na saman al'arsh saman da zatin sa bai taba al'arsh ba ba kamar lokacin da nake kan kujera akwai gogayya tsakanin kujerar da ni ba a ba haka bane ba ubangiji ta Allah na saman al'arsh saman da shi ya san yaya take to kuma sama da al'arshi babu wata halitta dukkan halittu kasan al'arshi suke kaga shine al-aliyyu al-kabir ma'ana madaukaki wanda bayan da za a yi wani abu ya kasa da shi idan kai kana nan a gidanka kana can a
tsoranka kana can a dungunka a makarantar islamiyarka a can gidanka na kusa da kududdufi kace kuma Allah ya karbe ka a wajen ka a kan kaskanci ne wannan daga dawo gobe kaskanci ne wannan wannan rashin ladabi ne da Allah kuma rashin kyautawa ne ina fata an fahimta da haka Allah ce shine al-aliyu ma'ana madaukaki al-kabir ko mai girma subhanahu wa ta'ala da haka ya kamata mu kudurce wannan a cikin zuciyar mu da ita ce aqidar da za ta samu tsirran tashin kiyama daga wuta mu samu shiga cikin aljanna amma mu ce Allah na koyar da za ta sa kai gaskanci su abin da yasa suke fadin wannan magana ma'ana suna kutanta ubangiji subhanahu wa ta'ala da halittu ne wanda Allah kuma ba abin da yake kama da shi ba a kutanta shi da halittu kaga zaka ji suna zargin ahlus sunna cewa ahlus sunna sune mujassima masu ko mushabbiha masu kokarin kamanta Allah da wani alhalin sunna sun kamanta Allah da wani sun da suka kamanta Allah da wani domin mu a aqidar mu ya daidaita da daidaita da babu irin ta a cikin halittu su kuma sai suka ce in muka ce ya daidaita to mun kamanta shi da wani to mu rushe daidaita bai daidaita mu kuma sai muka ce ya daidaita amma daidaita da ta dukawa da kowa ba irin wanda shi ya sanya ya take dan Allah wani ne tsira da wanda ya ce eh na kusan daidaita ke cewa amma in na yadda daidaita ne to na kamanta to tunda na kamanta bari in rushe kar in kamanta kaga sai ya rushe mai daidaita shi yasa aka ce dukkan wanda ya rushe sifa ta ubangiji to bai samu ikon yin haka ba har sai da ya kamanta Allah ma'ana shabbaha summa arada tanziha fa attala shabbahu Allah ta'ala bi makhluqatihi summa arada tanziha fa attalu wa asfati sai sun kuma cikin mazhabi na mu'attila mu'attila su ne masu rushe Allah sifofinsa da ya tabbatar wa kansa cikin alqur'ani ko hadisi da haka da yayan buwa ma'iyya ta ubangiji ma'iyya ce irin biyu akwai amma akwai kuma ma'iyya amma ta shafi dukkan halittu yana tare da kowace halitta da ilimin sa da ganin sa wanda wannan ayoyin da cikin alqur'ani abinda suke nuna wa kenan haka hadisi na manzon Allah wanda suke nuna wa kenan ayat alam tara anna Allah ya'lamu kaga lafazin ilimi yazo ya'lamu dan yana nuna maka abinda zai magana akan sa magana ce ta ilimi ya nau ma fi samawati ma fi al-ard Allah ya san duk abin da ke cikin sa mai da gaske ma ya kullu min najwa salatin illa huwa rabbuhum bi ilmihi wala qasul illa huwa sadisuhum bi ilmihi wala adna min zalika wala akthara illa huwa ma'ahum bi ilmihi aina ma kanu thumma yunabbihum bima amilu yawm al-qiyamah sai kawo jumla ta aliliya wanda duk malaman balaga sun yarda idan an kawo zance sai aka rufe shi da alhamza wato alhamza kuma alif da tashi da wasli kasa to wannan ya zama jumla ce ta aliliya kamar mutum bai yakin biya jambe sai ce inna allaha bi kulli shay'in alim dan shi masani ne akan komai kaga ya bude ayar da ilimi ya rufe ta da ilimi dan ke nuna ma'iyya da ke tsakiya makiya ma'iyya ce ta me ta ilimi kuma ayar da ke cikin suratul hadid haka kuma ya rufe ta da basira wato shine gani yace wa huwa ma'akum aina ma kuntum wallahu bima ta'maluna basir kuma abin mamaki sai wani kafa hujja da take cewa yana tare da ko ina da zakin sa bayan a cikin tabbatar da istiwa'i kafin ya zo yace kuma huwa ma'akum huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-'arsh ya'lamu kabi ilmi yadu ma yadri bil ardi ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas samai wa ma ya'rudu fiha wa huwa ma'akum bi ilmihi aina ma kuntum wallahu bima ta'maluna basir anan bayan ilimi sai hakara da basir gani ya sani kuma yana ganin abu ba abin da ke kowa a gare shi ba halin kota bayan ya tabbatar da istawa lil arshi sai kuma yace wa huwa ma'akum to anan gurin idan ka ce istawa lil arshi ya daidaita a kan arshi sannan kuma ka ce wa huwa ma'akum kuma yana tare da gudu zata sa kai tukar wa ya daidaita a kan arshi kuma yana tare da gudu zata sa amma ya daidaita akan al'arshi kuma yana tare da ilimin sa daidaito sa akan al'arshi bai hana ya san me kuke ciki ba kai dan adam kai ne rata da zangon tafiya yake yin tasiri wajen ganin ka ko jin ka ko ilimin abin da yake kusa da gani in yayi nisa da yawa sai ka sa ta bada ka gane sa in yayi nisa in yayi nisa mun ko ka sa ta bada ka gane ba abin da yake kusa zaka ji in yayi nisa da yawa ba za ka ji ba in nisa yayi yawa kuma shikenan kai dana jin da wata amma ubangiji ta'ala da nesa da kusa da gab da dab duk ɗaya ne a wurinsa da duhu da fili duk ɗaya ne a wajensa subhanahu wa ta'ala sawa'un minkum man asarra al-qawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin bil-layli wa zalimun in ka dauka Allah baya ji
sai in yana kusa yadda kai ma baka ji sai kana kusa to ka kwatanta Allah da kanka kai ko da kasance ne Allah ku kamili ne min zubi ruzu ina fata bin yadda da haka da yayan kuwa hakikanin abinda ma'iyya take nufi kenan ko dai khassa ko kuma da haka ce fa zaba bi ayatina innama kum mustamin fa atiya fir'auna ku je wajen fir'auna fa qula ku ce da shi inna rasulu rabbil alamin lalle mu jakadun ubangijin halittu ne ubangijin talikai suka ce inna sannan kuma suka ce rasulu sabanin yadda ya faɗa cikin suratul taha fa qula inna rasula rabbika fa arsil ma'ana bani isra'ila ala ta'ti bani jinaka bi ayatin min rabbika wa salamu ala man ittaba'a inna rasula rabbika kaga rasula a cikin tabbatar da alif tisni ya dan su biyu ne amma da kaga ce fa qula inna rasulu rabbil alamin ku ce ko wato manzannin ubangiji ne ma'ana me sai aka kawo rasul bayan su biyu ne kuma da kai sai aka kawo rasul wanda zai rubuta da kai shi ne malamai suka ce saboda kalmar rasul din nan mazdari shi kuma mazdari duk lokacin da aka siffanta wani abu da shi to shi kenan za a yi zai iya zuwa da sigar mufara yana nuna mufara din ko nuna tasniya ko nuna jami da sigar mufara shi kadai ya nuna jami shi kadai ya nuna tasniya ko kuma nuna mufara ma'ana idan ka siffanta da mazdari to shi mazdarin kana kyale shi a yadda yake ba sai ka masa tasniya ba ko da al-mawsuf din ya zama ya mutu musanna ba sai ka mai da mazdarin ya zama ko jami ba ko da al-mawsuf din ya zama jami sai ka kyale shi a mufara din sa yastawi bihi al-mufradu wal musanna wal jami ina ba ta wani in ka ga dama kuma ya halatta ka sashi din asiga ta mufrad ka wani ce ka kula inna rasula rabbika sai ya kawo shi akan musanna amma inna rasulu ya kawo shi akan asul ke fa kula inna rasulu rabbil alamin ku ce mu wa tuzakadu li manzanni li rabbil alamin abin da kuma shi shine an arsil ma ala bani israil ka saki bani israil ya wata ka dena kace mazajen su ka dena bautar da wato ainihin mata ne ai hadirun min al-ubudiyya yanta su daga bauta wa khalli sabilahu li yaishu ma an-nas yaishu kal ahrar saki ta barkin su ba su dama sakan musu mara su rayu irin yadda sauran mutane suke rayuwa rayuwa ta ayya ba ta bayi ba hadha qul mutlub min fir'aun li awwal mar farqo abin da aka nema daga wajen fir'aun ne thumma dhahaba musa wa harun annabi musa ya tafi shi da dan uwansa harun ila fir'aun فبلغهما أرسلهما ربهما سكا إيرو سلابين ده الله يموش وحي فقال سيد فرعون ألم ربك فينا وليدا شمباكين مكا ريديك أنا كان يارو كنكني با صغيرا أن كنكني قريبا من الولادة بعد ذلك حيو وانك با لأنه عمل في التابوت ألوك سنة التابوت سيكين قبواتي دما هيك ستجيب وشي بقرب ولادته بعد ذلك حيو وسبا إلى قصر فرعون أخذ جدا صلاة فرعون ورجوعه الى امه كان بحكم الاضباء haka mai yadda shi wajen mahaifiyarsa a matsayin mai shayarwa lokacin da ake binciken wa zai shayar da shi da haka fir'auna yake cewa alam rabbika fina walidan ba anan maka rene ka ba kana yaro karami cikin mu wa labista fina min umrika sinin ka rayu a cikin mu sinina waɗansu yan shekaru min umrika na kwanakin ka 30 sanatan ko dai shekaru 30 ko kuma wani makamancin haka yalbasu malabis min malabis fir'aun wannan shekaru da ya yi gidan fir'aun yana sanya tufafi da kaya na mulki na kasar shagarin na fir'aun wa yarka bin marakibi ya kan hawa irin abin hawa da fir'aun yake hawa da wajen su ko me da ya ga dama wa kana yusammahu ya kasance ma yusammahu lahu ana kiran sa kamar ta da shi ga fir'aun a wannan lokaci da an ga ya tashi a gidan su ko ya girma gidan su shi ne yake goran ka musu wa fa'alta fa'alatuka allati fa'alta ka aika ka aika aikar da kai وانت من الكافرين كان اما سبوس المؤمنين ده بكي بكا ده عبين ده بكي بكا ده كرمسي جبتو نمتوتي ده بكي يافا بكا تبقى في أولنا بكا سيد الجاهدين اللي هي ما تياريكا كان مبوس النئمة تعتني بكا بالتربية تعني التربية وعدم الاستيباس هو بمين ده خيفا وبين ده نمين ده سوى سنة لو باي يزوكم كيدا ذاك سنة الله كاك أنا قولي إذا قلت لنا يا تيني من الفرزوة أنا موسى يزود وتقعي ده ولا waɗancan mutane ya'ya ne don mai kamar shi su bayi an turo ni in zama manzo kuma an ce in sanar da kai ka ba su yanci su rayu yadda sauran mutane ke rayuwa me ya kamata ya ba shi ansa me ya abin da ke nuna kai manzo ne ka ga magana ce za a yi kan manzanci a tabbatar ko a kore
magana ce za a yi kan waɗancan mutane zalunta su ake ko ba zalunta su ake ba shi za a basu yanci ko ba za a basu ba Fir'auna ya san a cikin dukkan waɗancan ababe baya da gaskiya ko ɗaya sai ya kokarin cire magana daga nan don a shiga wani abu daban wato idan lokacin da kuke magana ko kuke musu ko kuke tattauna kan wani abu kai da wani ya kamata ka san menene ka zo da shi kuke musu ko jayayya dan kare shi ne ka daga wannan isa ka wani abu dan isa ka wani abu kaga Allah kalli ya wutar da hankalinka ya wutar da hankalin masu saurare sai ku shiga musu da ya da tasir baki akan wani abu da kai ba shi ka zo da shi to abin da Fir'auna kenan ya shoye ka aikata abin da ka aikata na aika duk ita da wannan abu mai danne kawar da Allah musa daga abin da zo da shi zan to musu da za'a yi akan wannan to Allah musa sai shi da shi قال فعلتها إذا وأنا من الضالين ففررت منكم لما خفتكم فوهبني ربي حكما وجعلني من المرسلين وتلك نعمة تمنها علي أن عبدت بني إسرائيل قال سيدنا موسى سيدي فعلتها إيه لا أكت ولا أكت إذن أولنا الوقت وأنا من الضالين ina cikin marasa sani wanda baya da gidi domin abdullal a cikin harshen larabci yana zuwa da ma'anar kishiyar gaskiya sai da tokariya ke nan an gane ko sannan abdullal a cikin larabci yana zuwa da ma'anar kishiyar ilimi sai da to mai kenan rashin ilimi ko ka ce jahilci na aikata haka lokacin ba da sani na aikata haka lokacin ba a tuno na manzo ba in ma kana ganin wannan ya rushe adalci na to ya lokacin ne ba manzo ba ne da a ce na yi da'awar manzanci ne kisan kai to shine zai kawo cikas na aikata manzancin kokar a yadda amma na aikata wannan da shekaru masu yawa yau kusan sama da shekaru goma sannan na zo na yi da'awar annabta daga baya a ce annabta ta zo ne daga baya ina fata mu ma'ana in ma Fir'auna ya so ya kawo wannan a matsayin abin da zai kawo cikas sai annabi Musa ya kokarin rusuwa ba al kuma idan wa'ana min adh-dhalin na aikata haka lokacin ba ni da ilimi amma atani Allah ba ban san abin da Allah ya bani ba yanzu daga baya min al-ilmi na ilimi wala sara da manzanci ban sani ba sai yanzu amma a da san lokacin da yake san ban san wannan abin fa fararku min sai na gudu daga wajen ku lamma sai ku kuma yayin da yake tsoron karku illa shaka fa wa haba li rabbi hukman sai ubangiji na kuma ya bani annabta ko manzanci wa ja'ala ni min al-mursalin ya sanya ni cikin manzanni arada bi dalika alama wa bakhahu bihi fir'aun khada'an fi nubuwwatihi wa huwa al-qasd bi dhalika da wannan ne ya mayar da masa dukkan abin da Fir'auna ya so ya zarge shi da shi sai ya kawo cikas dangane da annabtarsa wato abin da ya so ya zarge shi da shi shine cewa ya kashe rai ba tare da haƙƙi ba wa wajhur rabbi ta yadda za ka fahimci rabbin anna mawqibatal hukmi wan nubuwwa wato hukunci da aka bashi da annabta kana ba da tilkal hadisa hakan ya faru ne bayan mancan abu na kisan kai da lokaci mai tsawo Allah ta hasala an gaira kasalin wanda kuma ya faru ba da niyyarsa dan yana ganin فهو كذا هو موسى فقضى عليه قال هذا من أمر الشيطان يسعى وانا معنا أبنى دي شيطان لي بعد دي شيطان كسيسي معنا روح دي شيطان هو أي دي شيطان هنا فتاهم بينا شين واتو أين شين وجعلني من المرسلين وشين كنيمة تمنها علي وما يزكيدا كالي لنا إجدان كالي وانا وشين إيما شين ذاك فورا كامي إيسا أن أبت بني إسرائيل سائلين دكيكي بوتت دنجنا بنو إسرائيل ai tattabtahum abidan kare ke su a matsayin bayi walam tastabidni ne baka bautar da ni ba wala ne masalaka alayya bi dalika li zulmika bi ibada yo ai wannan ba wani abun da yake kai ba ni dinnan ɗaya ne daga cikin banu isra'ilawa ne kadai kai wa rai sauran duk ko ko wanda kake ko wanda ka bauta to cikin mutum dubu gara yadda guda daya ka kashe 99 a 199 tsakanin na kashewa da wani wannan kuma ya zama abin da zaka gonar ta ke nan yan da zaka gonar ta mun da dangi na gaba ɗaya kamata ka jera wa daɗi irin yadda ka ce amma ni kaɗai kai wasu wani dangi na kuma ka kawo da su ina amfani ni ba da komai ni kaɗai su kuma suna cikin gaskanci ma'ana Annabi Musa yana magana da harshe na jagoranci shugaban jama'a ko da lokaci ba wai ji daɗi ba ne shi kaɗai ko tsiri shi kaɗai yana so ya tsiri ne tare da al'ummarsa da jama'a
duk daga cikin an yi masa karamci amma ba yake da wannan a matsayin karamci tun da an mulakanta mutane ina ma a ce mutanen mu za su fahimci wannan shugabanninmu da sarakunanmu da wane ne ɗinmu da suke wakiltar mu da yawunmu a jiyar da su daɗi su kaɗai a jefa ɗinmu su cikin halin ƙaƙani kai kuma shi ke za su yi ruwa yaƙi a wuce ka duba annabi musafa duk karamcin da fir'auna ya musu na ganin shirme ne aikin banza ne tun da ya wulakanta mutanen su ma'ana a yau duk mukamin da wani shugaba zai baka matukar ya ci mutuncin mutanenka don kwangilar da wani shugaba zai baka matukar ya ci mutuncin mutanenka ya kaskantar da su ya wulakantar da su kai mukamin ka zama aikin banza ke kwangilar ka ta zama ta banza dan ka kaɗai kawai kuma wurde ta mutanenka suna cikin halin ƙaƙani kai an kaskantar da su an cince su kai kuma sai ka zare takobi kana kare wannan shugaba azzalimi da yake zaluntar mutanenka kawai dan ya baka alfarmar kwangila ka samu dan sai muliyoyi kai kadai ko ya baka wani mukami kafin ya zo ya kwace kaga wannan da sun sani mun baki annan Musa da yake ya san manufa shekara 30 ko saboda haka fir'auna da yake fita masa amma duka haka da yake wannan a matsayin komai mutum da ya wulakanta mutane ma'ana wannan wanda kai mun rabona ne da ya kamata ya samu kuma shine rabon kowane bani Isra'ila da ya kamata ya samu ka hana su dan ka bani ka dai ka hana sauran yo mai kai yanzu ana bin ka bashi kenan ba shi ko bane ba bashi ne bai yawa dan abin da kai din bai kai dai cikin dubu na abin da ka rike kuma ka danne ba ma'ana idan ma wani ya baka mukami kai ka dai ba mukami sauran ɗan uwan ka fa idan wani ya baka kwangila sauran ɗan uwan ka ya gaskantar da su ya ci mutuncin su ya rusa ilimin su ya lalata harkar noman su ya lalata kasuwancin su kai me amfanin abin da ka bar kwangila in dai kana da hankali to amma ba kowa da ke gane irin wannan ba sai wanda Allah biyo basira wanda duk Allah biyo basira cikin sarakuna ko cikin gwamnati ko cikin komishinoni ko cikin ministoci ko cikin duk wanda za a bawa mukami ko cikin yan kwangila shi ne wanda zai ga cewa ba matsala ce na an kyautata mu ne kadai ba yaya al'umma ta mai makomarta mai makomar ɗan uwa na dangi na mutanen da na fito daga cikin su shi ne abin da mutum zai kalla a matsayin sa mai hankali watilka ni'matun tamunnuha alayya an abadda bani isra'il yau da wannan zaka gwaranta mun bayan ka mai ka bautar da bani isra'ilawa kaga nan cikin kwanciyar hankali da Musa ya sake mayar da zancen inni an ma'ana bani isra'il tamunnuha alayya an abadda kuma bani isra'il ma'ana ya sake rabdin farkon zancen idan ba shi ra'ayi zai tayar da wata kura dan amanta da manufar da ta kawo ni tubu zan yadda ba an sake dawowa kan chapter magana kina ba ta mu dai idan kuna musu da mutum idan ya ga cewa ka fi shi hujja a wannan sai ku kokari za ku wani bangare kina ba ta mu idan kun lura za ku ga yawanci yan bid'a mas'alolin da suke sabani da ahlus sunna mas'alolin da shunfi a kirga da kaza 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 amma sai su dauki wani abu guda daya wanda har yanzu in ka ce su kawo kasa a kai su yi bayani a kai su bade sai su ce don me za a zagi iyayen maza a zagi iyayen maza a nan suke cewa duk wanda ya sake bari aka zagi iyayen ka ga wannan ta da kura ne idan mutum ya isa dan halal ne ya kawo kasa din da aka zagi iyayen maza duk wanda ya haihu a gidansu ya kawo kasa din wanda ko dai malamu Dr. Ahmadu ko Jafari ya ga dan kaya ko can da ba masallacin Kandahar ya a Rijiyar Lemo ko Bello Usmani ya a kudancin Kano ko wanda Abdullah Fakir sun yi a gabashin Kano ya kawo duk wani kasar da wani malamu suna yi wanda ya zagi iyayen manzo Allah ya kawo idan mutum ya isa dan halal ne shi ya kawo mun yi ta asashe gidan Rijiyar Kano cewa inda muka faɗa haka a ba za a iya kawo to amma menene dalilin da yasa suka kawo wannan in sun faɗo wannan kowane musulmi zai ji iyayen manzon Allah wani ya zage su wani ya cinci ya ci mutuncin su kai lalle wannan la'anan ne lalle wannan bai kyauta ba sai a taya su faɗa su kuma dama haka suke so a taya su faɗa to yar birin suke yawa mutane to mu kuma hakikanin abin da muke cewa akai dare ko su waye bid'a ne shi ne abin da muke faɗa kuma akwai waliyai waɗanda suke duk ba na gaskiya bane kawai wanda su akai kuma akwai hakika waliyan gaskiya waɗanda ba ruwansu da mabiyansu masu dangantuwa za a gare su abinda muka ce duk wani buƙatar a garin nan in ya yi sadan halal ne ya sanya littafin al-buniya li talibi tariqil haqq na Sheikh Abdul Qadir ya karantar da mutane shi ya sa a majalisar sai karantar da wannan littafin mu nan za mu yi karo karo mu biya a sa a gidan rediyon Najeriya Kaduna kowa ya a karanta shi yadda yake al-buniya li talibi tariqil haqq Sheikh Abdul Qadir Jilani
الله يجزاك خير يا امين ان دي بقدر يا سيدنا اللي كانت تقول لهم نعم شنو قالوا شيخ عبد القادر ولي باوان الله صالح باوان تقي بزوران الله اهل السنه تاتسن اهل السنه قادر وكو السنه اللي سكوا دغبا سكا فكي دا انو سدان سو سيجا دان سو سامو كجر مكه دا عمره بالنا دا واتو ينا دي تشين كلامر دا الله يوا اهل السنه يا دو اكن ما انا idan mutu yana so ya samu kujerar maka ba sai zagi ahlus sunna sai samu kujerar maka kar karama ce wannan wa tilka ni'matun tamannuha alayya an abatta bani isra'il wannan ikace ni'mar da kake gora ta mu shi ka kuma ga shi ka bauta da bani isra'ila qad tibran amana fir'aun wa ma rabbul وهو رجل
لما رماه فرعون به من الجنود وانا كمر بيت مثلا كما قال فرعون يا مثلا نا يزي بيش له قال وتخصيص رسالته له لهم دونه كما قال فرعون يكون انا باوته من بين طواته تقوم يدي كيف أنت رسالة لهم وأنتو قسوه يوقات دون أبوبان دي فرعون إذا إن كان لكم أقول الأمر وما أقوله لكم فهو مشابه لكلام المجاني الذي ليس له مغزى قلوا رأى بنا نكي فضاء سيم يأي كما دي زنزينا ما وقتا وانت باغة ما نفاسك وهنا فقنا فرعون حجته فعمد إلى المعارضة الرئيس فرعون يكتسو نار والنفا إن زاد دي أنا يبذيك اللبان kaga don gurin yana zama mutum ya jure kada ka bari ranka ya face don kuna jayyar in yaba da iski lika ba da gaske ah ya za a ce ma rabbul alamin kaga in kai ne sai an ga anan za a yi rigimar akali shi kuma sai bayan rabbus samawati wal ard wa ma bainahuma ubacci ya samar da sama shi ya samar da kasa ai a cikin dukkan gari komai da mulki yake da kasai ta ko wanda ya girme shi a garin kila akwai mahaifinsa akwai kakanninsa to shi kira wani da'awar ilhantaka annan musa kuma yana nuna shi allah gaske shi ne wanda ya samar da sama da kasa da abin da ke tsakaninsu ma'ana dattijai kuma sun san cewa fir'aun ne ba shi samar da kasar sama da azabansu aka haife shi gina cikinsu akwai mahaifinsa ko ka ga nan gudun in ma fir'aun bai gane ba sauran sa ce eh wannan abin ainihin tsari ne to fir'aun ko ba su gane ba shi yasa lokacin da kake jayayya da wani mutum wanda yake kan mata kar ka dauka cewa wai shi kada kake ba amsa kana magana ne dukkan masu sauraron kai kana so ka yi bayanin da masu saurari in an ji ka an ji shi a yi alƙalansu ko da ba ka wajen ko da bayan mutuwa magana ta riga ta kare amma kar ka ɗauka cewa dole shi sai ya ga ba lallai ba ne har kake fata in za ta samu amma abin da kake so idan an ji ka an ji shi a gwada sai a gane bambanci tsakanin zare da abawa bambanci tsakanin kitse da rogo kowanne fari ne amma rogo shi ne rogo kitse kuma shi ne kitse ko shakka ba akwai bambanci tsakaninsu isa zama suke cewa wallahi sun kusa bai za a shi ba wai dukkan fari da yake kitse ba akwai farin da ba kitse ba ne to shine abin da annabi Musa alaihi salam ya kokarin yi da fir'auna ne yake cewa ba zai kala bari ba sai ya fara mayar da abin ya zama rigima sai ya ce mai qala la in takhasta ilahan ghairi la aj'alannaka minal masjunin qala awalau ji'tuka min shay'in قال فأت به إن كنت من الصالحين قال سيدنا أول سيدة أنه موسى لئن اتخذت إلها غيري والله إن كرك ولا أبي بوتر دبن باني با لا جعل لك من المسجدين سينا ساكت في يوم كوكو سينا دوري كان سجره شديدا وقو kurku ko da wani kuma gon sanani a ciki yo kurku kuma aka ce na fir'auna yo wasu shakhsu bi makanin tahtul ard ana daure mutun ne a wuri da ke kasa wahda shi kade la yusiru wala yasma'u fihi ahad ba zai ga ba kuma zai ji kowa ba la ja'alan lak min al-masulin qala sayti aw lam yatuka bi shay'in mubin ko da na zo maka da wata hujja mabayyaniya kuma duk haka sai ka daure ni kaga na akwai dabara kwarai da gida mana daurewar da hujja ko ba hujja ka ne hujja ba na kara abin da ne kaga an gudun shi yana sanya farauci suka kan wadanda ke wajen a wala wuce ta kamshe mu bi kaga nan rawar da yake cewa in yi suka bada yin amfani da karfin mulki ba zai ci nasara ba za a gane ba da gaske kana su ci fati bi in ko ta bin sarki kawo mana abin da kake ganin za ka zama shi da inda gaske ne kawo mu gani kaga nan mun dole ya sassauta abin nan wannan kisa ku shakka ba mu kana da tsawo tana da dursa ciki kuma ba za mu iya kawo gajin dole ne muna jin daɗin kisar mu sai a nan saboda lokacin ya daga yau abinda muka fada zama daidai Allah ya shiga lada wanda muke kuskure kuma ba mu ji da Allah ya shiga sai lokacin da wai Allah ya fi kuma akwai rai da Islam Allah'a emanet olun.
القيامة ويخرج فيه مهانا والرضا منك ما تأتاب على نكاس القيامة وزي سهومة تلك ينا مهانا أبو ملاك السبب وأبيت أمبارسين متمن دريد قوتي سنكي شنزي دهومة كنما سكيموتا ayar ba ta nuna cewa wanda ya zuna ko kisan kai zai dawo a cikin ayar ta yi magana nau'ikan mutane da guda waɗanda suke kiran wajen Allah da waɗanda suke kisan kai da waɗanda kuma suke zuna aka ce dukkan wanda ya aikata wa mun yi fa'ala zalika ka ga lafazin zalika a nan baya koma zuwa ga zina kaɗai sannan baya koma zuwa ga kisan kai kaɗai zai shafi zunubi da kisan kai da kuma kiran wani Allah domin zalika anan ismul ishara sai zanto ai wa man yaf'al al-madhkur wanda ya aikata abinda aka ambata kiran wani Allah da kuma kisan kai da zina yalqa aqaman yudha'af lahu al-azab yawm al-qiyamah wa yakhruj bihi ana shi za an ka wasa ran ta shi kiyama kuma da goma ciki yana da kaddaci to anan mun kaga dukan wanda aka nau'ikan nan guda uku da aka ambata ambace su ne a jumla shi in kana so ka tantance hukuncin kowanne sai ka koma zuwa ga nassoci in ka koma zuwa ga nassoci na waɗansu ayoyin ko waɗansu hadisan sai ka samu cewa wanda ya mutu yana shirka ba za a gafarta masa dan Allah sai inna Allah la yaghfiru an yushrika bihi Allah ba ya gafartawa wato a yi shirka da shi wa yaghfiru ma dun zar kalmai shi in ka koma zuwa waɗansu nassoci sai ka samu cewa mutumin da ya kisan kai ko mutumin da ya zina abin da ya dandan bai kai shirka girma ba tunda bai kai kiran suka girma ba idan Allah ya gana mata eh bai gana ma kuma ya kama tun laifinsa gwargwadon laifin sannan a sai shafe shafin kamar yadda maza Allah ya nuna cikin hadisin Bukhari ba wanda zai dawo a cikin wuta mutukar a cikin zuciya sa ko gwargwadon ba ya tsara da imani kuma maza Allah ya nuna ko waɗanda a cikin wuta za a yi musu azaba dan azaba har sai sun zama gawayi amma ba za su dawo ba karshe sai a ɗauko su sai a je a tsoma su cikin wani ruwa da ake kira ma'ul hayati sai su tsulo kamar yadda ciyawa take tsurowa a gabar teku ko a gabar kogi ta tashi ta tashi ta girma haka za ta tsuro jikinsu ya toko kuma sai a kai su aljanna wannan hadisi na cikin sahih bukhari kila abin da zai jawo ka wannan tambayar shine da Allah ya ce wa yakhlu fihi muhana lafazin al-khulud a cikin larabci ba ya nufin dawwama yana daukan ma'anar dawwama sannan yana daukan ma'anar al-mukthu at-tawil zama mai tsawo amma kuma karshe yana da iyaka zama mai tsawo yana da iyaka amma wato shine hakikanin lafazin al-khulud ke nufi a larabci ba ka daukan al-khulud kadai a matsayin dawwama sai in ka hada da waɗansu nassoshin da suke nuna dawwama kamar a ce khalid ne fiha kuma sai a ce ne abada ka ga wannan kalmar abada ita ce ta nuna dawwama din amma ba kalmar khalid ne ina fata mun fahimta ubangiji ta lato da ya ce wa mun yi da tsubo minan mutamina fajzahu jannam خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وعد له عذابا كذا من خالدا فيها ما بيجي ابدا وما الخلود هنا دوك معنا المكتوب الطويل الى فاطمه من تبرع يتبع كبير من تيجي سوى فتن الله تعالى يا ايها الذين امنوا عليكم انفسكم لا يضركم من ضل اذا اهتديتم الى الله مرجعكم جميعا وينجيكم بآياتكم سيدنا أبو بكر الصديق تون الله كسر سكمل ده أبو داود يروي توش كم سنة يجي كنا كرنا دوانا آية بابا فتن ترى من السكين كم أنا سنة كنت بوجا دوانا آية رسي واقع كنا عمي تاني دوات خير كنت لك دون ديكو تامي بيراك دون ديا الله كا الله كا سبلا تشوت لك ما عليكم أم كسر يا وان مسك إيمان يبوز لكم لا يضركم من ضل وان ديا بس بزيد تشوت لك قومي با إذا هتديتم يوم كوكتم إلى الله يبارك فيكم جميعا وينبئكم بما كنتم تعملون وكم بركوا زوا قال لك كما زي باكو لابار النبي اللي بيجي عليك تمام تو سيدنا ابو بكر سي كنا كرن تاسد wannan ba da ko ba haka aya cikin ne yace lalle dukkan mutane idan suka ga azalimi yana zalunci ko ba su kame hannun su kuma ke zalunci ba to Allah zai game su da azaba idan azaba zai yasa Allah ya wuce ku fitratan la tusibanna alladhina zalamu minkum khas mana idan zina ta yawaita a gari faisi ya yawaita zalunci da algudu da halaye marasa kyau suka yawaita to ya zama dole mutane su yi tarayya wajen yakar waɗannan mugayen halaye kowa da irin damar da yake da ita
wadanda suke da dama su wa'azi su yi wadanda suke da dama su mulki su yi wadanda suke da kowace irin dama kowa ya fara yi yanzu kawai idan muka ce abin da za mu yaka shi ne mu hana zina akwai damar a yake ta masu wa'azi za su faɗakarwa da jan hankali da tsoratarwa da firgitarwa da kwaɗaitarwa da lallashi ta kowace hanya a rediyo da talabijin a fili masu gidajen haya sai su lura da masu kafa gidan haya su ba za su yi gidajen haya su zuba karuwa ba kuma za su yi gidajen haya su ajiye gwagwaran da za su daga kawo mata ba da sun samu labari ko sun gani ko sun ji gidana da wani ke haya ba ana jin yana kawo matan banza a ciki za su je su tashe shi dillalan gidan haya ba za su yadda ba wani mutumin da yake fasiki fajiri ya zo ya ce su nemo masa gidan haya su yadda sun ki kaga masu gidaje sun ki dillalai sun ki jama'a sun ki ana wa'azi ba za a yake ta ba to amma idan sun to mai wa'azi ne kada zai yi masu gidajen haya ba su ji ba dillalai na gidaje ba su ji ba gwamnati ba ruwan ta to kaga wa bai zira a yana haka yin ana shan giya dole gaba da ake yin kare mai wa'azi sai shekara yana wa'azi ba shi ba amma a yau idan bai girma gwamnan jihar Kano ya ce a matsayina na gwamnan jihar Kano na soke dukkan wani lasisi na wurin shayar da giya na inda ake sayar da giya duk wurin da aka kama ana sayar da giya shikenan na yi umarni ga kwamishinan yan sanda a kama mai wurin a gabatar da shi kotun musulunci a yi masa hukunci gobe za a bi giya ba za a gani ba amma daga nan har zuwa shekara biyu duk hudumar juma'a ce akan giya limaman juma'ar Kano za su yi gaba da za su hana sayar da giya to ta hanyar haka ake ya kamar jama'a suke tarayya su buka gaba daya su yaki mara amma ba wani bangare kaɗai na jama'a sai an samu goyon bayan jama'a da bayan su wani ya kwana tasiri sai wani sun kwana tasiri don haka dai abubuwa ya ce idan kun ga azzalimi na zalunci ko ba hana shi ba Allah zai jama kudaka don haka abin da aya suke nufi alaikum an kusa ku ku ji da kanku la ya zurru kun man dalla wanda ya bata ba zai cutar da ku ba ya zai haka dai kyau ai idza amartum bil ma'ruf wa nahaytum anil munkar in kun yi hali da kyakkyawa ko hanna ko kun yi umarni da kyakkyawa ko hanna mummuna to duk da haka kuma wani bata fatar sa ba za ta cutar da ku mutum da ko kuma hana shi ne ba abin da ayi shi kuma da haka ku zai fara da liman ya fassara ta da cikin sa da haka sa'id ibn al-musayyib cikin ta ga ko malami ba da yake cikin malami ma ba da ibn al-Arab da haka fassara haka ma sun basri ya fassara ina fata mai da haka yanzu hata dai cikin da tana da idan kun shiryu shiryuwar ku ba wai shiryuwa kadai kun shiryu ba kun yi umarni da kyawa kun hana mutunda tunda Allah ya yi zuwa ya ce wal asr innal insana lafi kusur Allah ya ko ya ce duk dan adam na cikin kasara sai kawo su kurmi guda wani sai wanda ya su kwanta su illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw kaga at-tawasi bil haqqi wa at-tawasi bis sabr ai shine al-amr bil ma'ruf wa nahy anil munkar to sai in kayi su ne ka fita daga cikin kasara in ba ka yi su kana cikin kasara ta yaya mutum zai ce a kai idan ka yi ilimi ka ji tsoron Allah kai kadai shi kenan ba sai ka hana kowa na baka gyare ko ya la ya zuru kuma man zalla sai ka zo wanda wannan bai fahimci ayar wannan kuma yana cewa a bisa ga hudu ba ne da ake wa jariri na ji tafsirin ka a cikin azumi da ake sawa a gidan talabijin kana magana cewa ba a yin hudu ba hadisin da yake na hudu ba bai ganin to zai da an haifi yaro yaya za a yi masa bisalama ku shi kaba muna kwarka hadisin da ke nuna yawa jariri hudu ba hadisi ne tsakanin zaibi sai mawdu'i kuma da mun sai ba da fitowa ne amfanin karatu kenan in kana yi kullum sai ka daga nan akwai ci gaba kuma kana gane waɗansu kurakuran ka na baya in ba ka ilimi ne sai kai shekara goma kana waje zai ci fata wurin ka ta shekara goma ita ce har yau to ba ka karatu ce amma matuƙar kana karatu sai ka ga wani abin da ya kamata ka fadada shi ko ka rage shi ko da wani hadisi ka ce dhaifi ne yanzu ya inganta ta wata hanyar ko ka gan shi sahihi ne yanzu kuma ya zama dhaifi kana tsammanin da sahihi hadisan suna magana ne akan abu guda biyu ko hadisin da ya magana akan kiran sallah ko kuma akan ikama ko hadisin da ya kiran sallah a kunnan dama ikama a hannun hagu hadisai a kunnan hagu a wato shi hadisin da yake nuna
حديث ابن أبو رافع وان إمام أبو داود الرحيم إمام الترمذي وان يكلم من قال الله صلى الله عليه وسلم يا إكرا صلى الله أكون نوع حسن الحسين دور سنة وان أسلم من الحديث أبو يعاف بن عبيد الله وان يكلم من قال دون ما نسلم الحديث زه حديث عندما تنالك كتوى تلكم وتمنى أكايبا مستعين yi masa kira sallah sunan da mai kama a kunna hagu to aljanu ba za su cutar da shi shi kuma hadisi imam mawdu'i ba da na dariya ne ba su kira sallah sunan da mai kama kuma ba ya shi ba ta ga ta rushe ne to ka ga tunda babu wannan ka ga sun da su kai da ai da haka mai ne a cikin sunna ta sanar da aiwa da yayi da haife shi daga lokacin da aka yi kuma ka dalili abu na farko da ake lokacin haihuwarsa shi ne a tahnik ka tauna dabino ruwan dabinin ka sa masa a baki ya zanto shi ne a farko abin da ya fara haɗewa sannan kuma ka ɗaga hannunanka ta kai masa addu'a ka roƙa masa dukkan wani alkhairi ka nema masa tsari daga dukkan wani sharri wannan shi ne ingantattun hadisi suka nuna ummuna Aisha take cewa da an yi jariri a Madina aka ɗauko shi a kawo shi wajen annabi ويحنفهم ويدعو لهم بالبركه سي موسو التحنيك شي ني تاونا دبينو يسا موسو اباكي سنن كوما يروقا موسو البركه هكا النبي كي صحابه سكن ني هكا با ور موسو ا لوكاشن رايوار النبي ده زا اتي ادعو اس فانا دب دكوا الى دوا انت با موسو ده كاي زي سكي زوا وجان سي روقا موسو كان كوانا تبتن ادور النبي تاكتس كان تكو ا دنيا دانو kaga shi sa take garbewa shi yanzu kai da aka haifa maka sai ka tona da bino ka samu ka roka masa in ba kai baka na uwar yaron ya kanta kai wannan aiki tona da bino ka samu in godo ba in kai kara to tana zuwa islamiya za ta yi mun wani kana da kowan ka zai yi dukkan su san yadda ake yi ba ko wani malami a kusa ya kira wani malami musamman ko kai wasiya ko abokin ka ne ko akwai tsanaya a gurin zuno yaron a kawo maka shi soro ka tona wannan da bino ka samu ka daga hannu kai masa addu'a wannan shine abin da sunna ta tsara kina fata mun fahimta to daga lokacin da aka yi wannan tahnik din ya halatta a sa sunan a ranar ya halatta kuma a bari sai kwana bakwai wadansu wanda suka ce ya halatta bayan kwana uku cewa a sa a ranar akwai hadisi da suka nuna haka cewa a bari sai kwana na bakwai a sa akwai hadisi da suka nuna haka amma maganar kwana uku malamai suke fitan maganar ban ga dai wani hadisi da ya nuna haka ina fata wannan an ba mutum zafi don an kawo jariri dama manzon Allah ya ambace su da sunayen su a ranar da aka haife su da aka yi mana tasiri kawo wasu daga cikin irin waɗannan hadisai karkashin faɗin Allah ta'ala a cikin suratu Ali Imran ko inni sammaituha Maryam ko inni u'iduha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim kaga mahaifiyar na Maryam tana haihuwar ta a ranar tace na sa mata suna Maryam ibnu Kathir yace wannan na nuna halaccin rada suna a ranar da aka haihuwa don ba sai an ba da lokaci kuma ga hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka haifa masa jariri wace gari ce da sahabbai ce aka haifa masa jariri na sa masa suna sunan baba na Ibrahim aga ba sai ne tsara ba ta ce jiya a haifa mai jariri kuma na sa masa sunan baba na Ibrahim shike ba wannan ka dare wai na cewa idan za su duba da sanadin ingancin wannan hadisi a maganar dusu wannan hadisi ka duba littafin sahihul azkar na Imam An-Nawawi akwai abin nan Salim al-Hilali ya yi hakikin sa ya tsarin da hadisin sa gaba daya cikin juzu'i biyu idan ka duba cikin juzu'in sa na biyu zaka ga wannan magana babin da yake magana idan aka biya ruwa mai zaci ina fata mun fahimci wannan bari mu karasa wannan ina fata mun fahimci wannan ma'ana kaga ba a hana addu'a ba addu'a amma ana yi wa yaro daga lokacin da aka haife shi a tauna dabino a sa musu kuma ya masa addu'a a iya kira sunan sa a ranar idan ba ya ga dama a iya bari sai rana ta bakwai da ya ga dama in zai kira suna ba wai sai ya tara mutane zai faɗa ko sunan yaron ka sauran mutanen gida sunan yaron ka daga nan duk wanda ya gama da shi wallahi an haihuwa kuma sunan yaron ka shikenan an huta ba sai kawo halar da mutane ba wani daga gidi-gidi wani daga sallari wani daga na'ibawa duk zuwa taro a gidan kai don tara suna wannan wahalar da kai ne ko ba ya cikin addini al'ada ce kawai ta mutane amma ba manzo Allah ya koyi da mu wannan ba
wace wanda ya daga hannu abinda yana cikin wannan da kake so ka ce menene shi idan namiji ne sunan annabi ta zuwa ka yanka rago biyu idan mace ce rago daya wannan shi ne abin da sunan ta zuwa na taɓa faɗin wannan annabi makarantar mace islamiyya ta mata a aji ne haka tambaya ta zuwa ko a cikin lacca ne sai magana ta zo na faɗa da ce to amma ko wannan ana magana idan mutum yana da hali idan mutum baya da hali sai rago daya bai laifi ba amma in yana da hali abinda sunna ta fara da shi ne rago biyu in yaro ne rago daya in mace ce ina fata mai ta da nan bazo wannan sai mata suke tsaye mu sai wato ai da mata ta nan da juna biyu a gani kuma rago ta ya Allah sanaji iyali na fada mun da shi ni kuma sai na yanka rago biyu din kuma na aika wa ɗan ajin naman karu ko bakun ko tabbas dai bayan sai man da wani abu lokaci mutum ya ce rana ta bakwai ake yanka rana ta bakwai ake yanka wai na fito ne rana ta bakwai ake yanka dan an ce rana ta bakwai kuma shine yini na bakwai da haihuwar jariri idan aka haifi jariri kamar yau kafin faduwar rana alfajir ya keto kafin faduwar rana kamar an haife shi karfe 9 na safe ko karfe 12 ko karfe 5 na yamma ko karfe 6 ayyukan rana ba ta faɗa to wannan yinin da aka haife shi shine yinin da tsaye a duniya gobe asabar ya zama yini na biyu lahadi litinin talata laraba ya zama yini na na shida ke alhamis shi ne yini na bakwai a ranar za ka yi karatu ba wai sai juma'a ta ke wayo ba da yin juma'a ta ke wayo yini na takwas ke amma idan aka haife shi kamar yanzu ka ga ranar ta faɗi ana maganar isha'i yau juma'a bayan sallar isha'i aka haifi yaro ka ko shakka babu gobe a saboda ne yinin sa na farko a duniya juma'a da zuwa shi ne yinin sa na bakwai to a ranar za a yanka masa rakon su idan an ka yanka wannan rago ko raguna za a ajiye wani a gida wani kuma a siyar sadaka fi sabilillahi da ragon layya da ragon suna da rago na hadaya duk za a ajiye wani za a ci a gida sauran kuma a bayar sadaka shi ne ya dace da suna arabawa makwabta makwabta su ɗan samun koyaye suna ajiye gida kuma a ci to sai kuma asi shi ma a wannan yini na bakwai ake yin asi ko mace ce ko namiji ne za a yanke za a aske ka dan manzo Allah bai bambance wa tsakanin mace da namiji wajen aske kai duk za a yi su aske da aske kai sai a auna nauyin sumar a bayar da kudin da suke daidai nauyin sumar a bayar sadaka wato kudin manza mai na ladan asken sadaka kuma wannan kudi da za a bayar nauyin kan sumar a bayar lalan sumar kansa a bayar sadaka shi kuma wannan daban to wannan kuma za a kimanta ne fata sallaha mastata za a fatanta menene abin da ya haka kuma daidai yawar ka idan mutum da kudi da sai fatanta sumar da yan naira 500 nawa daidai da sumar kan jariri kan da yan naira 500 in dai wa ta ruwa da yawa da sabulu ba ai naira 500 ne ko da ba ta ke 500 to wannan mun ce bai wadata ko 500 wani su ne to idan ko mutum ba zai yi wannan ba 200 ne a 100 a naira 20 ko wani malin fata wallaha kai dai kana neman ladana a wajen ubangiji menene abin da za ka yi baka sha wahala ba kuma kake fatan ubangiji ya baka sakamako
karfe wa Allah gudu kike ruwa ko ince karfe wa kanka ruwa sai idan ka sayar kanka ne idan kike sayar kuma dai kuma kanka ne baka cuta Allah da kuma to wannan su ne abinda sunna ta sanar da dangane da haihuwar jariri sai dai koyi na wannan abu amma dai waɗannan sunan hakikanin ababai da sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam ta tana da yake zabar suna yana da muhimmanci mutum ya zabi suna na gari ta tarsa salamu alaikum sirri bibi da sai magana a wajen karatu cewa bai da asali ne a tafsirin hadisi al'ada sai ko da ku sai ku tambaye likitoci yana da amfani da tafsirin kiwon lafiya ko bai da amfani da sirri bibi da sirri bibi da wankan jiyo ko wadannan kwana 40 ruwan zafi ba tarka tana ta fama da ruwan zafi da rogo wadannan duk al'adu ne za a kalle su tafsirin kiwon lafiya idan abu abin da yake a madadin su shike ne amma yawanci dai wannan ruwan zafi din nan kwana 40 din nan kawai kowa wannan ruwa da yake sosai sosai ai ba sai ne bai da ku kwana 40 din yake magana kowa wannan ruwa dan za ka ce wa kwana 40 din nan kai kanka in dai mutum kake kwana 40 din nan ka sai ka fodi ruwan zafi din nan wallahi sai ka fodi da kuma jin jiki sosai wannan kwana bakwai ya wadatar ba dan su bane ba komai dai ya kamata akwai ahadin zikir din sa a tambayin kici ta fuskar kiwon lafiya me ya amfana a gurin sa amfana me ya amfana zai amfana ba wanda zai wani sabon koyi sai ba yanzu da kace fara a wani ai dawo garo jiro ita ta ko kan da dan boga amma ai dawo garo zai fara ni ne da dino da sai ka fuskar da ba sun kuma in ya halatta ai wala amfani da wala ba da dino maganar kaciya ita ma tana cikin sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam amma ba iyakance shekaru ba da haka wannan ba sai a tambaye likitoci wani lokaci ne yafi dacewa da kiwon lafiya a yi wa yaro kaciya yawanci al'adar mu ta Hausawa ne shekaru bakwai biyar shi ne bakwai wannan tsakanin ko tara wai babban abin da wadansu suke gani shi ne lokacin yaro ya fara jin kunya baya so a gaishe zai rika yawo da wando bayan an yi masa kaciya kafin a yi masa kaciya kuma baya yawon to amma wannan idan mutum da al'ada ce da ba tabbatacciya ba domin a da sai ka samu cewa dan shekara bakwai dan ba ya masa kaciya ba yana fitowa yana yawo ba wando a yanzu ba ko dan shekara biyu da wuya ka yi suna yawo ba wando da haka wannan ba shi ne ma'auni ba sai dai a tana ajiye abin da yake ma'auni amma waɗansu kuma sai su kalli cewa to ai idan aka yi masa yana dan shekara bakwai ya fi shan wahala har ta daɗewa ta warke amma yawanci da aka wa yaro yana karami ko jariri ko na goye sai ko lokacin cikin sati ɗaya kafin ma sati ɗaya tare da saboda ba wahala to sai ta fuskar tausayi sai su gara a yi masa yana wannan dan ta warke da wuri kar ya ta fama ta yana wahala amma yawanci mutum ya kai shekara bakwai ko tara yana ƙiriniya ɗin nan sai ya gara ɗaya ta warke wani har sai ya yi masa karkiya yana a kawai din nan ko kuma wannan da yake ake yi a da saboda kar ya zo kwanciyar barci ya haɗe Banjiba yankan me mutumin da bai yanka na gaba ba ya yanka a yoshi a na takwas ba za a ce ya yi laifi ba amma da abin da ya fi dacewa da suna shi da yi ne da bakwai in mutum bai samu ba sai bari sati na biyu na gaba yi bin cewa kuɗi ne in bai samu gaba ne ta fada a kansa duk wani wajibi da ya hau kan mutum yakan zama wajibi ne ga mai iko sati na biyu bai samu ba sai bari sati na uku bai samu ba ta fada a kansa ba cewa sai ya rama kuma dole amma a kowace su daga cikin fuka hauta suke ganin wajibi ne dole sai ya rama. Salamu alaikum. Maganar kaciya ne ma.
gargajiya na mata ko hadisi da nuna jarizanci a cikin al-adab al-mufrad na Imam al-Bukhari hadisi ne da na Ummu Aisha al-adab al-mufrad na Imam al-Bukhari bazan tuno a wani babi ba amma dai ko hadisi da nuna halal halal ne ba na jaiz ne ayi gini amma dai hadisin ya nuna muhimmancin yinka na dan abinda hadisin ya nuna cewa yiwa ya masa din kaciya yana tsaye daga cikin ma'ana mijin da ya aure matar da take an yi mata wannan kaciya da ake wa mata ya fi rabauta da mace sama da mijin da ya haifo da ba ya mutu abinda hadisin ya nuna ba na ba ya fi rabauta da gonar lahira ba amfanuwa da mace haka hadisin ya nuna Allahu a'lam na'am الذين يتجنبون كبائر الذنوب إيه إلا الموت أنت لا إيه تو بقولي فأنا أنت لا إيه تعبا بعفاس دم كاتم بعير نجي نجي ساتي بزوج إذا إذا مكرنا واتو تكين صورة النجم كده